Dan uwa kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun daura zaka ganshi akai. Mun gode. Sahel, inda kamar yadda kuka sani lokaci zuwa lokaci mukan gayyato 'yan ƙasa domin tattaunawa da su akan fannoni daban-daban na rayuwar ƙasarmu, saboda mutane su laƙanci wannan sabuwar tahiya da muke ciki, su fahimci manuhohinta, sannan kuma su santa inda za su kamawa domin ba da tasu gudunmuwa don mu samu mu gina ƙasarmu Nijar akan sabon tafarki. Dangance da haka a yau dinnan baƙonmu na wannan karo shine Muhammad Ataka. Muhammad Ataka da yawa suna jin sunan shi, wasu sun san shi, tsohon dan jarida ne da ya zamana a nan wato gidan rediyo da talabijin na ƙasa na Tele Sahel. Bayan haka kuma ya tahi Amurka inda wato ya koma da zama a can, yanzu kuma ya kawo mana ziyara a nan Nijar. Muhammad, assalamu alaikum. Alaikum assalam. Alhaji barka da warhaka. Barka mu dai. Barka kai. Gashi Allah madaukakin sarki ya kawo ka a gida Nijar, ka zo ka tarar da yan uwa aminan arziki duka, har gashi ma ka zo ka kawo mana ziyara a nan wato gidan rediyo da talabijin na Tele Sahel. Wato da farko dai ina so ka gabatar da kanka zuwa ga masu kallon mu da sauraron mu, saboda da yawa waɗansu sunanka kawai suke ji, ana cewa Muhammad Ataka, waɗansu surtu musamman ma wato matasa dai yanzu banda sunan ma ba su san ka ba. Wane ne Muhammad Ataka, wace rawa ka taka a cikin sha'anin jarida a sashen Hausa a nan Nijar? Na gode Alhaji. Na farko dai sai in gode ma Allah, saboda duk abin da za ka yi ka gode mishi, shi da ya bani damar zuwa a nan, damar zuwa gida nan Nijar, ko da ke ina zuwa ina komawa, da ya bani damar zuwa a wanga zauren. Wanga zauren babban tarihi ne gare ni. Wanga zauren ya hore ni Malam Bizo. Sanin da mutane suka mani albarkacin wannan zauren ne, nan na girma, nan na koya aiki. Haka ne. To sai in ce na gode ma Allah. Bayan shekara 22 gani cikin wannan zauren ina magana. Ai sai a gode ma Ubangiji ko? Allah abin godiya. Babbar baiwa ce. Insha Allah. Kamun in faɗi ko ni wane ne, za ni gode ma kai Alhaji Bizo bisa fifita sashen Hausa da kai a yau a nan gidan rediyo da talabijin. Allah saka ma da alheri. Amin, amin, ina godiya ne. Ina gaida Director General na wato RTN, na so in ce ORTN, mu ORTN muka sani. Ka gani ko? An sake. Abin ya sake. Abdullahi Kulbali da kuma Alhaji Usman Ibrahim, Director na talabijin. Wane ne Muhammad Ataka? To wanda dai bai sani ba, duk wanda aka haifa a 2003 da wuya ya sani. Amma a 2003 in kai kana da shekara wajen 15-16 ka san ko wane ne ni. Yawanci sukan ji ni ba su san ko wane ne ba. Eto Allah ya sa yau gani na zo gida ina magana a cikin talabijin. Na fara aiki a RTN a watan Oktoba shekara ta 1978. Shi ne muke cewa 1978 a turance. Lokacin da na fara aiki gidan rediyo za a ca. Muryar Sahel. Muryar Sahel. Haka. Amma a cikin jiha na fara. Da na fara ban fara da magana ba. Ina yi aiki abinda ake ce ma operateur de son. Technicien na mai ɗaukar sauti wanda mai gyara sauti. Yawa. Daga nan ne kaɗan shawar magana ta shige ni, sai na fara magana. To har lokacin da ya kai ma'aikatar ORTN ta horar da ni cewar yanzu kawai magana, yanzu za ka shiga aikin jarida. Na fara Agadas na tahi da Magaram, na kuma wannan birnin ya mai a shekara ta 1992 na yi aiki har zuwa shekara ta 2023 a lokacin nan na tsaida. Da na tsaida tahiya ta kama ni, kana taka Allah na tashi. Haka ne. sai na tahi
kasar amurka da zama zama ya kama ni inda Allah ya ce kuma nan ne zaka zama baka da wata magana. Haka ne. Sai na zama na ƙasar Amurka shekara yanzu 22 kenan. Amma duk da haka Alhaji Bizo ina zuwa ina zawwa. Gida tsohon kashi ba. Ba ta yiwa ne da Allah ya bani takardun zama ƙasar Amurka na zamanto wato ina iya huta da kowane lokaci in shiga. Lokacin da na fara zuwa nan gida. Ina zuwa ina komawa. Wannan tilas ne. Haka ne. To kaji. Da na yi aiki a nan gidan talabijin da rediyo sai in tuna maka wani abu. Allah shi kan musulmi. Amin ya rabbi. Allah ya rahamci duk wanda suka riga mu. Amin amin. Mu kuma Allah ya kyauta makomar mu. Amin amin. Za ni tuna da Alhaji Aliyu Bakwai. Allah ya ji kansa. Kaɗan gafarci da kaɗan kaga. Haka. Ka san saboda idan aka maka abu ya kamata ka manta. Na yi aiki a cikin gidan nan Alhaji Haliru Bakwai ya kama mini kwarai da gaske. Masha Allah. Ni ba Bahaushe ba ne. Ban sha nonon Hausa ba. Ban gadi Hausa ba. Amma da na sa kaina Allah ya sa ina tare da mutane. Saboda aka ce girman kai rawanin tsiya. Kwarai. In ka duka mawada sai ka tashi da tsayinka ba. A lokacin da nake aiki da marigayi muna aiki sashen Hausa. Duk abin da na gani na kasa sai in tuntube shi. Alhaji Kakane shi ke gaya min. Gashi. Zan ba da wani abin tarihi yau a cikin gidan talabijin saboda mutane su sani. Mutane masu wasan kale-kale suna ji a cikin rediyo murya ta harewa ana sa. Kale-kale ka ji daɗin wasa ka ci more shi. Har yanzu ana sawa aiki. Zan baka tarihin wannan. Shekarar da kale-kale femini zai zo a nan. Ni ataka aka ba takarda. Aka ce mini ni ne za ni rubuta generic na rubuta shi da Hausa in fassara. Le plaisir de jouer la joie de gagner. Aka bani can Voix du Sahel. Awa 4 na yi. Kana ta tunani. Ina nema yadda zan fassara shi. Ta ki zuwa. In yi zuwa in guto in komo. Sai na yi jira Haliru Bakwai ya kamata ya zo ya bada labarun karfe 2:30 a can gidan rediyo. Ina zama da shigowar shi ya ce a taka lahiya ya ce ba Alhaji Diba ne ce ya kake zo haka. Na ce Alhaji Diba takardar ga le plaisir de jouer la joie de gagner tun da sahe nike neman in fasara na kasa. A cikin segon 5 ya ce ma a taka rubuta ka ji daɗin wasa ka ci more shi. Sai da gashi jiki na tashi. To wanda ya iya abu ya iya. Na yi aiki da shi ya kama mu Allah ji kanshi. Amin ya rabbi. Na yi aiki da marigayi alfazazi Allah ji kanshi. Amin. Na yi aiki da su da dama. Kenan gidan ga ni babban tarihi ne gare ni sai in gode ma Allah. In gode ma mulkin cani. Masha Allah. Saboda ba da mulkin cani ba ni ba na zo talabijin a yau in gode kaina kuma ina magana ba. Ko da yake ba mu shiga wannan ba ka tambaya ko wane ne a taka. Haka ne. To shine nake ga mutane bayan da na bar wannan aiki na tayi Amurka na kama zama yanzu ina can raye alhamdulillah sai a ce alhamdulillah ina Amurka ina raye ban da wata matsala. To masha Allah. Yanzu kuna can Amurka sai kuka ji a shekara ta 2023 yau shekara 2 kenan ranar 26 an ce an yi juyin mulki a Niger. Kuma juyin mulkin sai ya sake salo ya koma juya hali saboda ana so 'yan Nijar su sake halin su a sake halin tsari a sake jagoranci halin zamantakewa ta kowane fanni mu sake saboda a gina Nijar sabuwa. Ya kuka ji da kuka samu wannan labari? Ito lalle lokacin da muka ji labari an yi juyin mulki saboda ni na ga juyin mulki da dama na soji. Ranar da muka tashi da sahi muka shi ai a Nijar akwai tashin hankali ana nan ba zum an tsare ba abin da bai huto ba. Mun gani talabijin ta nuna wurare da dama mutanen tarayya sun huto ana abin ga kai dai ana marsh da menene. Muka ce to sai mu dakata mu gani. Mu jiya za ta kaya. Alhaji Bizo sai ranar da muka ga declaration kin CNSP. Da ta fito na ce to ni irin wannan sanarwa na saba ganin ta.
sojoji su zo su yi magana su ce mun kwace mulki constitution an yi kaza assembly an roshe na gani ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba na gani na dakata to bari mu gani wace alƙibla za a ɗauka. Yawwa sai ranar da kuma na ga shugaban ƙasa ya hoto ya yi jawabin shi na farko na kashe kunne na saurari dalilan da suka sa ya yi juyin mulki da na ji dalilan da ya sa ya yi juyin mulki na ce to kai wanga ya sha bamban da wa'yancan da na sani saboda da ya magana ya faɗi na farko dalilin juyin mulki shine rashin kwanciyar hankali ta'addanci da ya ci ya ki cinyewa a ƙasar nan na biyu wato al'amarin tattalin arzikin ƙasar nan da ya gurbace ya faɗi kai dai jawabin nasa na ce wanga jawabi yana da ma'ana na yi jira ban huto ba na fara magana sai da na ji an fara huddo sanarwowi sai nsp yana hutowa yana huddo sanarwowi daban-daban matakai ɗaya biyu uku ana yi na ce to ga wata tahiya sabuwa daga wannan lokacin ne na ce to kasar mu a yau ina ji Allah ya ceto ta in dai wannan abin da suka faɗi wannan tafiyar ita ce za su sa gaba ita za su tabbatar da haka to wallahi ni da ke cikin duhu zan huddo kaina a cikin haske masha Allah daga bakin wannan ina ji bayan da aka yi wata ɗaya ko biyu na huto ina magana bisa yaren gizo haka na ce bari in kama ma mutanen nan taka gudunmawa kenan ta ba gudunmawa kenan daga can Amurka kake daga can nake yi na'am kuma na ga wata baiwa ubangiji ban taba ganin 'yan Nijar sun huto da fifi su goyi bayan gwamnatin mulkin soji kamar irin wannan ba a taba yi ba taron da na gani tun da Allah yi abin sai ya kara bani kuzari gaba ɗaya bizo da aka fara ɗaukan matakai sai na ce to abin ya kai inda ya kai da na shi an huto an ce gwamnatin CNSP ya ɗauki matakin tsaye da duk wata hulɗa ta fannin tsaro tsakaninmu da ƙasar Faransa na ce to kaji wadda 'yan Nijar suke jira tun bayo ba an so sa inda ke musu kaikai yawa 'yan Nijar tun yaushe abin ya sha musu kai karewa da karau ambasadar na ƙasar Faransa ya ce shi wannan mulkin bai san shi ba bai yarda ba kawai wai almara ce 'yan Nijar suka tashi suka ce wallahi ba almara ba ce sai da aka tare su suka je suka kona suka ce masa ba gidanku bane nan Nijar ne ba gidanku bane ya kiya ko haka sojoji masu bindigogi da jiragen yaƙi su ma aka ce suka ce ba su tahiya 'yan Nijar suka je suka yi tsaye suka ce wallahi tahiya za ku duk da suka ga uwar bari aidu sun yawa to wannan ababen sun faranta mana da rai mu da ke da ƙasar waje haka muka ce ga wani mulki a yau wanda ya gane cewar matsalar Nijar Faransa ce shekara fiye da 60 da take mulkin mu saboda Faransa ke mulkin mu alaji ka abin nan haka ne mutanen ga suka zo suka tsaye da wannan abin ka gane ko haka to duk ɗan Nijar wanda ke ƙasar waje wanda a yau ya nuna cewa bai jin daɗin wannan tahiya alhaji bizu a bincika a gani wace irin tahiya ce yake jira ai ga tahiyar da za ta baka 'yancin kanka ga tahiyar da za ta tabbatar da tsaron ƙasar mu a yau to wannan ababen duka alhaji bizu su suka samu muka fito muna kawo goyon bayan mu saboda shi kaɗai muka iya gudunmawa wuce wadda muka iya bada kenan haka ne ka gane ko wannan shine nake so in ga bayan wannan a cikin hiranmu za mu dawo bisa wato matakan da ababen daga ciki kamar misali yanzu idan aka ce ka buga raskwana tun da yau shekara biyu kenan gobe idan Allah ya kai mu 26 ga wannan wata wato
shekara biyu cif. To idan aka ce ka buga raskwana ta alfanun da Nijar ta samu a ƙarƙashin wannan juyin hali da aka yi, wani ci gaba aka samu, wani fanni da wani fanni kai ka gano cewa wannan abin ya haifar da alheri sosai a ƙasar nan. To ni yanzu na gama ɗaya ma wannan ɗayan ma shi wannan shi kaɗai ma ya rihe duk sauran. Na'am. Ko akwai kuskure shi ɗaya isa? Shi ɗaya wallahi shi ɗaya isa. Shi ɗaya kai ɗan Nijar mai ilimi ne. Mulkin Abdurrahman Chani ya kori Faransawa a Nijar, sojin Faransa. Kwarai. Babu na Amurka, babu na Faransa. Duk sun tafi. Faransa mun yanke da ita. Kwarai. Shekaran jiya ma sun nemi su dawo ya ce a'a. Ya ce a'a. Ka gane ko? Ka san ba ta inda sun nemi ta inda za su shigowa duka yaƙiya. Yaƙiya. Yanzu suka ce su zo da laluma. Sun zo da laluma. Wai za a maido mana duk abin tarihi wanda suka sace. Ku rike. Kwarai. Wannan shi kaɗai ma Alhaji Bizo babban abu ne. Kwarai. Aka ce su tattara. Suka kiya a kwana a tashi tilas roƙon Allah da alkunutu suka tattara nasu suka bar ƙasa ko? Kwarai kwa. Amurkawa aka ce su masu tattara su ba su garrama ba suka ce ku ba mu lokaci suka tattara nasu ba dan da hutu Amurka ba. Amurkawa ba kamar Faransa ba ne su da suka tattara gidajen ba su roshe gidajen ba su kare ko ba su bata koyi ba. Faransa ko ka san bakin ciki in suka tahi ma in ma gida ne roshe shi suke amma wani abu da ɗauke suke. To wannan ma shi kaɗai ma wani babban abu ne. Kwarai. A cikin shekarar nan biyu Alhaji Bizo. Idan muka tuna. Shugaban ƙasa ɗaya daga cikin abin da ya sa a ransa. Kowa ya sani takunkumi aka sa mana. Ci maka ba ta shigowa. Magani bai shigowa. Komi bai shigowa. Tattalin kuɗi ma an hana su. An hana mu da kuɗin ma aka hana mana. Kwarai kwa. Ko ba gaskiya ba? Aka tashi faɗi ka tashi. Ka gane ko? Damana ta zo ba a taba samun irin samun damana da aka samu 2023 yadda aka yi ta. Aka cire mana wuta. Ko? Mutane zahin ma ya tahi. Wata ni'ima ta sabko a Nijar. To kai in ba mulki ba ne wanda Allah yake kamna. Da ranar mako na mutane za ta yi. Aka tashi shugaban kasa ya tsaye da mataki. Aka ce nan gaba za a yi waton irrigation. Babban gandari, aikin babban gandari. Aikin babban gandari ga yana a yau. Yau ni ban taba cin ridi Nijar ba, tsada gare shi. A ga ta yanzu aka so a shi ne nake son gaya maka ko. Mu sai dai mu ci shinkafa ta Shinuwa ko ta Pakistan. Da ridi Nijar sai minister. Yau ga ta nan kan titi ko wani ci. Ko? Wannan wani babban abu ne. Ba a ce ba mun yunwa ba. Duk da takunkumin da aka sa mana shi maka ta yi tsada gaskiya. Amma a kwana a tashi yau sai dai in baka da abin hannunka. Aka tashi shugaban kasa kamfaninmu musamman kamfaninmu na uranium. Ka san Faransa ce shekara fiye da 60 ko? Shekara fiye da 60 kasar Faransa take kwasa ni Agadas aka haife ni. Somayir Kominak na san komi ne. Ba su kulle komi ba arewacin Nijar. Uranium kin Nijar wallahi 'yan Nijar ba su ci amfanin shi ba sosai. Sai ni kunce ne kada ya matsa musu suka yi hanya a lokacin wadda ake ce route de l'uranium. Ita ma da ta lalace suka yi watsi da ita. Sai su kwasi uranium su tahi. Ba mu samun komi. Ai an ba da bayani a nan gidan talabijin. Riban nawa muke samu, nawa su suke ɗauka. An faɗi. Sai NSP suka zo suka ce ta ƙare. Kamfani wanga na uranium a yau zaman mu yake. Man fetur. Yau zaman mu muke an Sonidep an ba ta 'yanci ta yi bincike har ma ta samu kaya ta tono. Abin kamar mahalki ba? In kana faɗi ma sai a ce a Nijar ce ta yi wannan. Sosai ma kuwa. To Nijar ce ko ta yi wannan. Aka yi haka. Aka tashi shugaban ƙasa sai na suka ce in sha mu Allahu matatsan mai za a gina ta biyu a nan Doso. Abin yanzu ai kasa ya yi sanyi saboda makircin da muka samu da Shinuwa suka nuna mana. Ai kowa ya sani ko?
shinuwa ba abinda ba su nuna mana ba ko Ƙwarai. ku kun tashi ku ba yan ta'adda kuɗi ku ce gashi kuna ba su kuɗi kuna abin nan wanda ai makirci ne kuma sai a ce Abdurrahman Chani yayi laifi gwamnatin CNSP yayi laifi da yawa mun saurare su bisa yaran gizo musamman wanda ba su kama wannan mulkin shinuwa ai su suka kama mana yau in ka kama mana kuma can kana kama ma yan ta'adda wace irin kama zamba cikin aminci shine ai shinuwan ma aka ce musu to ku tsaida munafikan aka ce su tai aka kore su ko to wani labari ne cikakke ban na bisa haka amma dai ka gane ko wannan shi kadai wani abu ne shugaban kasa ya tashi ya ce bai kamata ba muna huddo kalanzir a Niger ya kasance dan Niger mai dan farfaran shi ya zo famfon ya sa dan essence da tsada gwamnati ya ɗauki asarar ya rage kudin essence a famfo waye tsammani ba a tsammani lokacin duk kasashe makwabtanmu kusa da munan wurin mun hisu arha essence ba a faɗi bizo idan aka yi abin alheri ba a faɗi abu kaɗan ake jira na banza a hoto a yi ta abin nan haka ne mutane kullum suna bibiya inda za ka yi tuntuɓe sai su hiddo shi amma duk alherin da kai musu na shekara da shekaru banza ne ya tashi wajen al'amarin gidan likita haka ne waye tsammani mata bayin Allah uwayenmu ɗiyanmu matanmu in suka tafi gidan likita aihuwa tashi hankali ne gwamnatin ga ya tsinka ya ce ya rage komi da komi an rage al'amarin gidan likita amma ba a faɗi bizo yanzu karewa da karau siminti da ɗan halinka da yau siminti kana iya saye an rage kuɗin siminti kwarai mutane na ta gini suna ta gini haka ba a gani ka gane ababe ba su da iyaka alhaji bizo sosai ba su da iyaka sosai mako mu tsaya ma alhaji bizo ci maka fa mu hani jarwa ci maka ce in dai ba ci maka ba ni kwana na bi cikin garin Yamai wallahi bizo ci maka da na gani iko Allah nace garin ga akwai ci maka masha Allah kwarai ga ta nan ko ina kuma da kuɗi kaɗan sai ka ci ka sha amma ba a hutowa a faɗi to matakan suna da yawa sosai ka gane ko kuma Allah saka da alheri ga 'yan Niger wanda suke nan suna ba da taimako ga wannan asusun saboda yana taimakawa kwarai da gaske asusu gidauniyar ceton kasa yau yanzu ta fannin tsaron kasa ta fannin soji alhaji bizo tsaron kasar mu a yau a tsawon shekara 2 ya sha bamban da shekarun da suka wuce cikin yaƙi muke mutane ya kamata su gane yaƙi ba a cewa kai za ka yi nasara kullum ba a rasa abin da za a yi amma irin ƙoƙarin da sojawanmu da jami'an tsaro suke yi a filin daga ba a hutowa ana jinjina musu wannan kuma bai kamata ba muka tashi muka kulla hulda da ƙasashe waɗanda faransa ta ce ba ku da izini ku kulla hulda da su aka tada mana hankali muka yi kiran rasha ba a kamar rasha yau rasha mi ta yi rasha ta taba mallaka wata kasar afirka ko kusa rasha ba ta yi colonization kowace kasa ba ko ba gaskiya ba nasaru ne masu kasuwanci kamar kowa da kowa ba su da bakin ciki kuma duk bindigar da muke so duk irin kayan yakin da muke so a yau ana iya samun su muna iya samun su a rasha muna iya samun su turki muna iya samun su iran a da a'a dole sai an bi ta faransa sai faransa kartushin ma sai sun auna sun gani millimeter nawa ne wanga za a sai da manijar bindigogin ma aka sai da mana wallahi kwaskwari ma ake na banza ne fa tsohi suke karkarya sai a tai sojojinmu da soji yayi haka sai ga hayakin banza a kashe ana kashe mana sojoji haka faransa Allah ya isa tsakaninmu da ita Allah ya isa bizo ka gane kenan wannan shi ma wani abu ne Abdurrahman Chani ya zo ya ce yau duk wanda zai kama mana ya zo mu uranium namu ne mai so ya zo ya sayi mu ya zo mu zamana mu yi ciniki ka gane wani abin mamaki yake bani sai a ce wai uranium kin kuma wai ba ku da hanya ku sai damawa ne kai ka ji da Allah dan Allah da annabi abin naka ne fa amma a ce wai kakka sai damawa ne kakka sai damawa ne kalanzir namu ne shi nuwa mun gode musu lokacin tajja ya kiran su
suka zo suka hudo mana kanan zirkin mu alhamdulillah ba laifi. Amma yanzu sai mu koma mu zamana wannan sata ta kare, kowa yana da labari abin da aka yi. Wannan bututun namu a Benin so nawa aka har mutanen mu aka kama Benin aka rihe su, aka rihe baiwa Allah mace ba gera ba saba dan dai ana son ai sata kawai. Dan dai ai sata. To ashe sata kai an sha yin ta. An shayi. Shi no ambassador kin shi no in yazo wurin Cani yana dariya yana abin nan, ashe yayin munafi, ashe sata ake. To yanzu wannan sai NSP sun tsaye da haka kuma sai a ce a gale yanzu. Ina sauraron mutane sai a gale. Abubuwan mu yanzu arzikin mu mai so ka zo mu zamna mu tattauna da kai, gana ka gana mu. Bizo naman ce zinariya. Haka. Ita ma mun girka kamfanin mu ko? Haka ne. Wanda zai kula da al'amarin zinariya. Na'am. Shekara 2 nan. Yanzu a cikin shekarar nan 2 kada a manta tafiya ce muke ta mu 3. A lokacin da aka so a kama na yaƙi, ƙasa 2 suka taso suka ce wallahi in kuka taba Nijar kun taba mu. Haka aka yi. Mali da Burkina. Mali da Burkina ba. Lokacin Bazum ni ina Amurka. Wallahi zahin da nake shi. Wata rana ya huto cikin talabijin ana mishi tambayoyi bisa kan 'yan gwamnatin Mali da Burkina. Yana wata magana bisa su abun zahin shi da nake shi. Yana musu kaca-kaca. Wallahi nace makwabtanmu ne. A yau makwabcinka zaka walakanta haka. Bai kamata ba. Ka huto kana walakanta makwabcinka naka ne. Su kuma suka zo. Su ne na farko suka zo lokacin da Watara ya ce za a kama na hari, su suka zo suka kama mana. Ba su kula da wancan zagi da tsohon shugaba ya musu. Ina ai sun sani. Ai Traore ya faɗi wata rana wani general na Bazum ya fito wani daji da ya yi wani diskurkin shi yana zagin ɗan Burkina, yana zagin Burkina, wani tsohon ya gudu. Aka tambayi Traore ce a wanga general kin na Niger ban yi tsammani wani general na kirki ne ba, saboda ni na san general na Niger kuma na san sojojin Niger. In ji Traore ya ce na yi yaƙi filin daga da sojojin Niger. Ni wannan ya ce general kin ma ban sai ina ya same ta ba. Wancan na jabu ne ke. To ka gane ko? Na'am. So saboda shi ne da aka yi mulkin ma da Cani ya zo ma suka ce ga namu. Muka shirya muka haɗa kanmu muka girka abin da ake ce ma Alliance des États du Sahel, AES. Saboda Allah ɗaya muke ma bauta bizo. Mu kasashen nan guda 3. Matsalan mu ɗaya ce. Haka ne, makiyan mu ɗaya. Mu makiyan mu ɗaya. Sabila haka muka gama ƙarhin mu aka yi AES. Yanzu aka yi confederation aka sa hannu bisa kundinta a nan birnin Yamai. Haka. Yau muna cikin tafiya ta confederation. Wadda ta ba mu damar ababe da dama. Sosai. Muna da passport namu na AES. Muna da kartar mu da za ta fitowa. Ko ba gaskiya ba? Yanzu ana zancen banki ga ta nan za a yi kuɗi ɗaya. Kuɗi ɗaya. Sai dai abin bakin ciki a nan shine bizo. Mu muna magana. A yanzu da nake magana. Da yawa suna cewa kai da Allah ka kyale shi. Haka ne. Bai san abin da yake faɗi ba. Ga Cani ya ci mai kai. Haka wasu za su faɗi sosai ma kuwa. Ka gane ko? Alhali gaskiya ce hora ga ta nan. Idan kana kamnan Nijar. Na'am. Ka gani tarayya bata mun laifi ba. Bazum bai mini laifi ba. Muhammad Isu bai mini laifi ba. Ba wanda ya mini laifi cikin su haka dai. Amma na hi son ƙasata da su. Sosai kuwa. Wannan shine kamata a ce kowane ɗan ƙasa. Wallahi na yi son ƙasa na rantsa da Allah bizo. Allah bizo ni ban yi tsammani ba zan fito ina magana har yau gani cikin talabijin ina gwada kaina huskata ana gani na ina magana. Cani ni na kare ma a ga huskata saboda ba ni magana. Nijar kin ba ta yi. Mu ba mu yarda ka zo kuma ba mu kaka ba. Na gani. Yanzu ba gashin na jayo ka zo. Kuma ka san dalilin da ya kani anan. Kwarai kuwa. Abin da ya kani ya mai ba wani abu ne illa cikin shekaru 2 na CNSP. Na ce wallahi Amurka nake ko zan biyan jirgi na in zo ya mai. Ka gane ko kuma na biya jirgi na in koma. Haka ne. In dai shiga wannan bikin saboda alheri ne muke gani. Kwarai. Wannan sojawan suna aiki. Sosai kuwa. Amma ana musu 'yan ƙasa. Kwarai. Wake yin 'yan ƙasa. Kowa ya sani. Wamu ne. Ba a cin gari sai da ɗan gari. Sai da ɗan gari. Wamu ne. Yanzu ababen da ake kwanan ga birnin Yamai bari watakila za mu dawo cikin zancen. Ba abin da ban gani ba abin da ba ni shi.
soji ba parti politique ba ne. Sojawa ba su da militant, ba a ce ça c'est les militants de militaires, militants da partin soji. Soji bai da parti. Tun da suka kama mulki a yau, wane ne militankin su? 'Yan Niger, masu kamanin Niger, su ne militankin sojawa. To aka waye gari yau, mutanen tsohon mulki. Ni ka gayyato ni baro ta nake fa. Mutanen tsohon mulki, billahi allazi la ilaha illa ba su bar Abdurrahman Chani ba. Wanga zaman da muke a yanzu, malam Bizo, ba abin da ba su yi. Ba abin da ba a yi. Wai ni mamaki nake. Yanzu in Chani ya ce to gashi mun saki bazin barin bashi mulki. Menene kuke tsammani ba Faransa zai maido mana ba? Sosai kuwa. Ba so mayar za a amsha ba. Kwarai. Duk abin da an ka kwace musu sai a maida musu. Mun koma gidan jiya ko? Haka to wani wace irin albarka, wace irin fara'a, wani irin ni abin mamaki yake bani wallahi. Wai kai dai dan Niger ne. Kana so kasar ka har yanzu ta tsaya kalkashin bauta. Soja wannan sun san abin da suke yi. Kuma mu ne ba mu yabawa. Mu da ke bisa kan yaren gizo muna sauraron gwarawa, wallahi gwarawa yadda su suke yaba wannan mulkin namu da mulkin kasashen nan guda biyu, Mali da Burkina. Mu ba mu yaba mulkin mu ko kaɗan. Dan Nijar gaugawa gare mu. Mu banda kushewa ma mafi yawa bisa muna so a cikin shekarar nan biyu Abdurrahman Chani ya mai da Nijar Dubai. Abinda ba zai yi ba haka. Jama'a haba. Ai hakuri. Gyara ai lokaci ya ka ɗauka. Muna cikin yaƙi. Kuma yaƙin nan mutanen da suke tsammani wadda Faransa muke, ba Faransa kaɗai ba ce. Ƙasa 27 muke yaƙi da su. Kwarai. Su ne ƙasashen Turai ko? Kafkinsu. Kar ka yi tsammani waɗanda ma da suke yamai hai suna nan muke ce musu Union European ko? Wasu mutanen Itali, wasu na Jamus. Duk nasara ne. Kwarai. Billahi lazi. Ai dukkan su haɗe da can. Haka ne. To amma sojawa ne. Soji mu ne dan farar fula muka ɗauki soji bai da ilimi. Ka gane ko? Mu ce muke soji bai san komai ba sai da ku bindiga ya tahi yaƙi. Na'am. Idan an ga mutum da tirayi bai san komai ba. An ɗauke shi wani. Bai san komai ba. Amma an fi a ganka da karabat. Ka gane ko? Babbar shadda da hula. Kai ne mai ilimi. Kai ne dipite ka kowa. Soji bai san komai ba. Haka aka walakanta sojoji a Nijar. Alhali kuma aka san haka ne. To ka gani ko? Ababen da wannan mulki zo sai mu ina a yau mu kwana a yau muna ta magana ba su da iyaka. Haka ne. Shi yasa ɗazu ka taɓo zancen yanar gizo da ku kuna ɗan taɓawa kana hituwa kana bayani ba kai kaɗai ba, akwai 'yan Nijar waɗanda ke ƙasashen waje da ke wannan ɗin. A wannan ɓangare kuma mun sani akwai su 'yan Nijar waɗanda suka sha miyar wancan tsohon mulki da aka hambare da suka gudu. Suke ta kokarin shawa kashin kaji da kiran ƙarya da shaci faɗi su dai kawo tarzoma ko tashi hankali su ruɗa 'yan Nijar ga baki ɗaya. A wannan ɓangaren me za ka ce ma 'yan Nijar waɗanda suke nan cikin gida da waɗanda suke ƙetare yadda ya kamata su hito su jajirce akan yanar gizo su ma suna mai dama waɗancan martani ko kuma suna tallata Nijar akan alheri da kuma sabon sauyin da aka samu? Haka ne. Bisa yaren gizo. Wallahi Alhaji Buzu ban buye ma komi. Allah saka da alheri ga dukkan mutane saboda ina ganin su. 'Yan gwagwarmaya ba su da iyaka a yau wanda suka sa kansu. Suna hutowa suna kawo goyon baya kuma suna mai da murtali ga dukkan waɗanda suke suka wannan gwamnati. Ba su da iyaka. Sai dai abin bakin ciki shine idan ka koma bisa kan yaran gizo a wasu wurare bisa abin nan akwai 'yan bariki wanda suke post da dama suna suka wannan gwamnati kuma wannan 'yan barikin an san su mutanen tarayya ne ba ni tsoron magana tarayya ce ta zuba kuɗi can aka ba mutane suna bisa abin ga sun hudo article kullum ba ranar da babu wani article mai zagin wannan mulki ba ranar da babu article mai cewa tahiyar nan ba ta da kyau sun zuba kuɗi ne malam ana ta karya mutane gwiwa abin nan namu da aka sata kudin da aka sata na kasa su ne yanzu ake na ana ta amfani da su guerre de communication muke muna cikin guerre de communication ka gane ko sabilin haka ne mu muke hutowa mu ma muna ba da gudunmawa
muna kawo goyon bayan mu, amma duk abin da kuma muka gani sai NSP ya wanda ba daidai ba muna faɗi sai mu ce a wuri kaza a gyara na gyara. Ka gane ko haka. to masu aiki bisa yaran gizo suna da dama. Ya kamata sai NSP ya ƙara ba da kuzari ga haka. Saboda wannan bayan Allah, wani bawan Allah ke ɗaukar talhokin shi, jiya ma na ga wani video ya ɗauka telefonkin shi yana filmen hanyoyi a birnin Yamai, yana gashi wannan gwamnatin Allah mishi albarka, ku diba ana mana gotoci, ana mana kwalta, ina kuke masu zagin. Wataƙila ba a san da shi ba ma, amma ya ɗauki telefonkin shi ya je yana ta yi, ba su da iyaka. To amma 'yan bariki da ket za ga 'yan bariki mu wanda suka iya turanci suna hutowa suna mai da martali, ba su yi. Saboda suwa ai su ne suna nan cikin biro yanzu da nike maka magana, suna nan Yamai cikin biro, suna cikin climatizer, kuma suna ana tumka suna warware. Matsayi mana yau ai shi gwamnatin ya sani, sai NSP ya sani. Suna nan kuma yana biyan su, ba a retar da salar ma ana biyan su kullum. Gwamnatin ga kullum yana biyan ku, amma har yanzu sun ki su ba da kai. Kuna so tarayya ta komo. Ya ba a faɗi kwanan ga yanzu aka ce cani yana kare gidajen mutane, wai ka ji da Allah. Wai cani yana kare gidajen mutane, mutane sun yi gini, a menene wannan. Yanzu abin da aka ɗauka kenan. Yanzu waton dosiyan da aka ɗauka kwanakin nan, ni da na zo Yamai dai tun ina can aka fara, yau da na zo kwana biyu Yamai, dosiyan ne shine bisa yaran gizo, shine bisa WhatsApp, duka ana nan ana ta yi. An rusa kaza, an rusa gidaje, mutum ya sa 100 miliyon ya gina gida. Ina ya samo 100 miliyon. Tambaya ta farko kenan. Wannan wurin an ce wurin gini ne. Ta biyu, masu gidajen tabarma da gidajen karto wanda su da aka zo ma suka tattara suka tahi, dama su sun san ba to ba gaskiya bane, suka tahiye su. Kenan kai wanda kayi ginin katanga ta siminti a barka kadiba ba. Yanzu ta haka ake so a bata ba Abdurrahman Chani, saboda wai al'amarin ganin Santirvert na Yamai an ki a dubo can baya da su mutanen su suka taka doka. Tarihinta Santirvert da aka yi ta saboda a tsare birnin Yamai, ba a ci a yi gini ciki ba. To su ne suka ba da kare, 'yan siyasa. Kuma in ka bi tarihinta ita da kanta Santirvert, tarihinta farkon duk makircin da aka yi tarayya ce. Yanzu kaga dosiyan da ake so a shafa ma Abdurrahman Chani kashin kashi, to ba abin da zai samu sa, saboda tsakani da Allah yake yi. Wanda suke cewa a mun gina gida, mun gina mu za a roshi Allah ya isa, ba abin da zai samu shi. Kuma gyara ake. Na yi yawo cikin birnin Yamai, sai in zo wurin Ferush babu dan bara ko guda, na ce alhamdulillah Yamai ce ko. Da ko in na koma sai a ce ma ataka on a été au Niger là, au Ferush là, mutane ga sunan sai su rahe maka mandiyan yan bara ga sunan. Niger c'est un pays de mandiyan. Yau ko alhamdulillah ba a gani. Sai malheureux in ji turawa bizo wani abin ana abin alheri baka hutuwa ka faɗi, baka hutuwa ka goyi baya. Dan adam dama butulu ne. Yawa ka gani bizo ababen suna da yawa sosai ma kuwa sosai. Gashi a shagulgulla na bana da cikon shekaru guda biyu na wannan juyin mulki, tsarin da aka bullo da shi bana an ce babu waɗansu kaɗe-kaɗe, ba wani raye-raye, ba wani, kawai musulmi muke mu dukufa ga roƙon Allah, kowa ya shiga masallaci ayi addu'a, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ja zamani, kuma Allah maɗaukakin sarki ya shige ma Nijar gaba. Wani ra'ayi gare ka, ya kake kallon wannan sabon salo na tuni da ranar da aka yi wannan juyin mulki, tunda wannan sabon salo ne aka bullo da shi a Nijar. Kullum an ce za a tuni da wata rana mai girma, to za a tara makaɗa ne a kiɗe-kiɗe, wanga karo kuma an ce kawai a mai da al'amari ga Allah. Yau to ai mai tsoron Allah, Allah ya ba mu mutum mai tsoron Allah zaka karagal mulki. Na'am. Shugaban ƙasa Allah ya ba mu wanda ke tsoron Allah. Masha Allah. Wanda ke tsoron cin amanar ƙasa. Masha Allah. Wanda ya fito ce in na ci amanar ƙasa Allah saka mata. Haka. Wannan bai isa ba. Kuma musulmi nake. Yanzu ya kamata mu bid'a. Ana kashe mana mutane, ana nan karnan farautar turawa ba. Cani ya ce a bar yan ta'adda, ba yan ta'adda bane. Na'am. Yan haya ne. Yan bindiga daɗi. Yan bindiga daɗi. Kuma nan ma zan komo. Hakan. Saboda ɗiyanmu ne ke wannan fa. Sarakan gargajiya kowa ya sani ɗiyanmu ne, ɗiyan garin ne ke wannan abin fa. Na'am. To
salo ne wanda ya nuna cewa Nijar kasar musulmi ce. Muna cikin yaƙi muna yin rishi wani lokaci. Bai kamata ba ne mu huto muna nuna bid'a muna abin a'a. Mu koma ga Allah mu roƙe shi. Mu roƙe shi ya ƙara kawo mana kwanciyar hankali. Ya hudda mana wannan masiba ta ta'addanci. Mu roƙi Allah ya kumyatar da munafukai, Allah ya kumyatar da waɗanda ba su kamnan Nijar, 'yan Nijar da ke nan da wanda ke tare. Saboda shi bature baya kamnan Nijar. Ba wani abu mamaki ba ne. To amma naman wanda ba su kamnan Nijar, Allah Ubangiji ka shirya su. Amin. Ka maido su bisa hanya. Amin. Saboda naka ne. Allah wadan nakan ya lalace ko? To naka ne. Mu yi salloli. Shugaban ƙasa wato ya yi jawabin shi na cikon shekara 2 ko ba gaskiya ba. Mu kuma 'yan ƙasa abin da ya ce mu yi shine shiga masallatai kuma duk lokacin da muka yi sallah mu roki Allah ƙasar mu ta kwanta lafiya. Amma a tahi a yi bid'a wannan ba lokacin shi bane. Saboda shine da na ce maka sojojin nan sun san abin da suke yi. Kwarai. Inda farar fula ce wata babbar bid'a za a yi. Duk da ana mana kashe-kashe. Tun lokacin su ma ba ana mana kashe-kashe ba. Kullum bid'a ake. Sai a zo a yi ta zuba kuɗi a yi mashadda haka. Kai biza kana nan kuɗin shinkafa kama ina ji wayar ta an yi retar da salar ba a biya ba. Ka ga mutum yana hakan ga yana ta zuba kuɗi a lokacin. Kwarai. Alhamdulillah wannan ya nuna ma duniya Nijar ta dogara ga Allah. Shugaban ƙasar mu musulmi ne. Sosai. Duk magana da zai sai ya ce insha Allah. Haka ne. Ce sai da yarda Ubangiji. Menene muke so? Mun roki Allah ka ba mu mutum mai tsoron Allah, mai tsoron Allah, mai kamar Allah, mai san addinin mu. Kuma mun samu. Mun samu. Na'am. Kuma yau gayi ya hoto da salo ya ce wata bid'a dan Allah kuma ya ta gefe daya. Mu ci gaba da salloli. Na'am. Saboda har yanzu ana bayan mu. Na'am. Kasancewar ana bayan mu shi sha'anin tsaro wannan na Nijar. A ganin ka ana iya samu a ciwo karshen shi gaba ɗaya kwata-kwata game da wannan tahiya ana saƙa wasu na warwareya muna da minahikai ko ina a cikin 'yan horar hula a cikin 'yan jarida a cikin sarakunan gargajiya a cikin suwa-suwa dai ya za a ana iya ana iya ka sani abin da ya sani ce ana iya ai na gaya maka dazu wannan da kake gani bisa kan babur suna wannan ababe yan gari guda ne sai ka tashi a yan gari guda matasa an ba su kuɗi an sa sun sha ƙwaya sai su huta cikin dare su je su yi ɓanna su gudo cikin gidaje a sa su cikin gidaje a ɓoye su huto da sahi kamar ba su yi komi ba alhali uwayensu sun sani danginsu sun sani ni ba na ɓoye ma komi yawancin abin da ake a nan yammacin Nijar nan wazar Tilaberin nan wallahi a bincika ta'addanci a jihar Tilaberi 'yan Tilaberi ne in na ce Tilaberi jihar Tilaberi ka gane ko suke a bincika ɗiyanmu ne ko ba gaskiya ba su ne ake ɗoka a ba su kuɗi su tashi su yi wannan abu bisa nan wurin ga ka taba gayyato sarkin musulmi sarki wanga a ambali ya taba yi wannan magana kwarai kwa ya ce da sanin sarakan gargajiya da sanin kowa da kowa kai baka ga ɗanka ba ɗanka ya tafi yana kawo maka kuɗi ya je ya yi kashi sai ya zo ya ɓoye sojawa su zo ana neman shi ka ce baya nan a buga a huddo doka kuma yana kira ga shugaban ƙasa lalle yana da tausai akwai tausai gare shi amma billahi lazi dan Nijar sai ka ja kunnen shi sai da sanda ba mu cikin mulkin demokaradiyya dan mutane su sani Ibrahim Traore ce mu cikin revolution muke ba mu cikin mulkin demokrasiya ko ba gaskiya ba ka kudo ko mana zance to mu ma nan muna cikin refondation ba demokradiya bace har yanzu refondation muke kenan duk abin da zai kawo gyaran kasar mu kwanciyar hankalin mu ceton kasar mu gwamnati yana iya bugu shugaban kasa na yi kira gare shi ya fara bugu wallahi sai ana bugu wannan ababe ko bisa yaren gizo ababe da dama da ake hudowa a yau Abdurrahman Chani bai so ya ce gashi mutane ba abin da ba su faɗi ana kyale su ya ake cewa abu gigawa dan mai rai ya ji tsoro to
sai an yi haka fa ko a taune tsakuwa in ji Hausa. Yawa akwai suna cikin birnin ta service secret namu sun sani ko kai wane ne telefon kinka ka ɗauka kai magana an san daga ina kake kuma an san kai wane ne kwarai sai ana bugawa. Babu cikin mulkin demokratiya, mulkin soji muke ciki kuma mulkin soji ne wanda yake cikin yaƙi. Haka ne. Waɗanda suke ce mana droit de l'homme, wanda suke ce mana abin ga liberté de presse, liberté d'expression, su ba mu lahiya. Wata liberté d'expression in akwai ta hankali babu kwance, wace irin liberté d'expression. Da kun ji wata kafofin labaran kasashen turai sun huto suna zagin Niger, kuma sai ku ɗauka kuna yi. Ni bizo wanda ke kasar waje ma in yayi haka shikenan kasar waje yake me wanda ke nan birnin ya mai kai kana birnin ya mai kana relay kin abinda France 24 ta faɗi kana relay kin abinda RFI ta faɗi le Niger na tiye tel militaire an yi haka kana ta partage kana murna kana murna an kashe sojoji an ce Niger ko Niger ta yi hasarar kaza kudinta da wuri kaza an ruhi kana jin daɗi kai kana baza to irin waɗannan il faut les prendre no sai ana bugawa ni ina kiran CNSP fa wallahi ina kiran CNSP a tashi tsaye shurun nan shi yasa gashi wai hawa ta marshi ake so a yi kwanan ga marshi wa ina shi labari wai ana faɗi bisa yaren gizo aka ce wai za a marshi a ce ma Abdurrahman Chani ya saki bazum kuma a tsaye da kare gidajen mutane ka ji an fara samun ya fara fa kai an fara hutowa da abin ana so a maido mana abin na da haka ne ka gane ko sai an tashi tsaye an buga kuma sarakan gargajiya ka gane ko da masu mai gari masu gari ruwa da masu unguwanni su ya kamata a sha kunnansu wanda aka kama da hannunsa aka ga wani dan uwan shi ko dan shi a ciki wallahi a mishi hukunci daidai da doka alhaji bizo wannan bayin Allah ba abin da ba su dare da rana ku kuna nan cikin climatizar sai ku tashi ku ɗauki talho kuna bisa whatsapp kuna bisa instagram facebook kuna yin ababe a nan cikin climatizar na gwamnati kuma gwamnati alafin dimuwa ta biya ku amma kuma kuna kontrkinta ku ne za ku ɗauka wannan labaran kuna bazawa kenan en conclusion sai ana bugawa in muna so mu kawo ƙarshen shi kuma sai ana buga wallahi mu koma hanyar jan kunne dan iko ne a bar wasa da iko wallahi bizo a bangaren mu yan jarida kasancewar kai kana tsohon dan jarida ka san duk irin hanyoyin da ya kamata a ce yan jarida sun yi amfani da su saboda isar da sako mai inganci nemo cikakken labari sannan kuma ba a tozartar da ƙasa ko kuma walakantar da ƙasa a cikin labaran da ake badawa a nan wurin akwai wani jan hankali za ka yi mana mu 'yan jarida saboda kan mu kauce hanya don ko ta nan ma akwai menahekan akwai waɗanda ma ke goyon bayan wancan tsohon mulki da ke takun saka da gwamnati. Na gode ka taɓa mai da kimin kai Allah na gode bizo da farko dai mu karatun da muka yi mu dai da muka yi aiki a kafofin labarai na gwamnati ka gane ni da kai yanzu na wannan kafar labarai ta gwamnati ba mai zaman kanta ba wato an horar da mu yi magana fi sibilillahi mu yi magana ta wadda gwamnati ya sa manuwa ta ci gaba kuma duk abin da za mu yi na kawo haɗin kan 'yan ƙasa unité national babban nauyi ne bisa kanmu duk wata kalma duk wani abu da zai sa ya nuna bambancin kabila an ce mana in muna magana ko muna ba da labaru mu yi hankali da shi mu yi watsi da shi haka ne ka gane ko dan jarida yana da babban nauyi Catherine Piwara ke cako to ashe ko babban nauyi ne bisa kanmu sosai ballantana a wannan lokacin a wannan lokacin ne dan jarida ke da babban nauyi saboda ana so ya kama ma wannan tafiyar ta tafi daidai na'am dan jarida babban nauyi alhaji bizo an san ka ana in ka huto kai magana ana sauraron ka an san magana ce mai ma'ana amma kakka huto ka ɗauko magana wadda ba ita bace ba baka tabbatar ba da haka kuma ka zo ka faɗe ta babban nauyi ne bisa kanmu to a nan gidan talabijin ni na san ko me yasa a nan ko da yake tele sahel a yau ta samu wani yanci wanda a da ba ta da mu a zamaninmu ba mu iya magana
wai dan in gaya ma ne kuna da babban nauyi na'am kuma kuna iya abu da dama a ku kawo goyon bayan ku ga gwamnati ku kawo gudunmawa nake so in ce gudunmawa ka gane ko saboda talabijin ce ta gwamnati masu zaman kansu a yau ina kallon su su ma ya kamata a bi su a dinga biya su a kwanakin ce ina Amurka har na yi magana bisa yaren gizo wata talabijin mai zaman kanta wadda ba na faɗi sunanta ba ta gayyaci mutum 4 suka yi ba mutum 4 na rantsa da Allah bizo mutum 4 nan kamar dai kashe ka ɗauko 'yan tarayya ne wanda ba su kamar mulkin CNSP bisa plateau a nan da la ville de Niamey suka yi abin nan suka yi ma CNSP kaca suka ma gwamnati kaca na ce Niger lalle mana da liberté de presse a yau tana nan ba ni son faɗin tashar a nan Niamey na can na kalle ta har na yi magana bisa yaren gizo watakila saboda ba a girka hukumar sa ido akan aikin jarida ba tunda aka yi juyin mulki waccan hukumar sa ido ta 'yan siyasa aka rusar da ita kuma yanzu ba su girka wata ba watakila wannan din shi yasa su masu zaman kansu ya shi nace maka inda ba mai samu su to ai ba mu cikin mulkin demokratiya ko na ga ma da zuba demokratiya mulkin soji ne ko amma shi ministan sadarwa ya kamata a ce yayi magana bai magana ba ko kuma mulkin soji ne suna iya zuwa su ja kunnan su ku yi hankali wannan mu mulkin soji ne sai an yi hiran sai wani sai take tare tun da babu ita yau ai su sojoji suna nan so shi demokrasiya sani babu cikin demokrasi ba a hana ba in kuka gayyaci mutum 2 wanda za su zargi cani ku kawo mutum 2 wanda za su defender kin cani aka zo kaca saboda dan alawus kin da ake ba wannan mutanen bayan Allah konsaye saboda shi ba irin abin da wadi konsaye kin nawa ake ba su dipitan Niger ka san nawa ake dipitan Niger nawa ake basu dipitocin Niger har kudi ake ɗauki miliyan 5 ake basu su je su sai mota ko su wani abu wannan abin duk 'yan Niger ba su gan shi ba amma wannan bayan Allah konsaye wanda suka fito daga Bilma daga Tasker daga Ayeru sun zo Yamai a basu turwa san mil ana bakin ciki ana a cani ba mu da kudi menene abin kunya fa wani bi in kashi mu muna wani abu Alhaji Bizo abin da kunya kenan wannan observator kenan da kike cewa a kamata a kafa shi ba dan kuna talabijin mai zaman kanku ba hana ku ba ku kawo mutum yayi zargi amma kuma ku kawo mutum wanda zai defender amma abin sabotage ne a zo ana zargin CNSP ba wanda zai zo yi defender kin CNSP ba wanda zai cece su kamata ba na'am a cikin duka wannan tahiya a jimilce nan bangare yan jarida wancan bangare yan horar hula na haka masarakunan gargajiya nan su ma yan CNSP din su kansu kuma ana tahiyar duk cikin mu akwai masu warwarewa akwai masu tumka akwai masu warwarewa bisa ga haka muke son mu san idan aka tambaye ka shawara wace irin shawara za ka bada wadda za ta iya ta sa a samu haɗin kai ta hiyar ta yi kyau kuma waɗanda suke kai a ciki su daina kamar ka ce a cikin gwamnati da CNSP ko ina cikin CNSP cikin gwamnati cikin 'yan gari cikin horar hula cikin 'yan jarida duk ko ina ba a rasa mai gurbi 'yan wake guda mai bata iri to irin wannan abin da ya kamata shine a saurare su a shi menene suke nufi me suke nufi kuma Alhaji Bizo in dai akwai haɗin kai tsakaninsu ni ban gani abin da zai kawo ba wannan yana walwala ya kamata duk wanda aka gani ana tumka yana walwalewa Alhaji Bizo ya kamata a ɗauke mishi mataki bai kamata a rike mutum haka ba ka gane ko in cikin gwamnati yake in cikin wani abu yake aka gani yana kawo matsala a cikin wannan tafiya ya kamata a san da aka yi da shi ka gane ko saboda duk wanda ya zo yana sabotage bai kamata ka rike shi ba kada ka shi zahi kada a yi kunya kuma ka a yi tausayi in cikinsu akwai waɗanda suna nan suna ɓata tahiyar a san matakin da aka ɗauka musu ai ba lahi bane ka gane ko in an jawo hankalinsu ba su lura ba su gane ba a san irin matakin da aka ɗauka musu amma ba a rasa Alhaji Bizo wannan abu babu mulkin da za a yi a ce babu masu abin nan amma yawan gane cani abin ya yi yawa ne ka gane cani ba abin ya yi yawa ƙasa 27 ba ta kamar cani ka gane ko gashi
'yan parti politik waɗanda aka amshe ma romuwa wanda suke cin makaroni da salati da nama mai abin nan mai romuwa ka gane a da an amshe wannan duka ba za su kamnar cani ba har abada ba wanda zai kamnarsa ga karnukan horata ga sunan su ma gewayen mu duk gewaye kenan duk tumkar da aka yi waɗannan su ne za a bada amma ni ina so a yi raskwana fa wallahi a koma fonction public paske duk masana masu ilimin mu ba mutanen CNSP ba ne ba tare da soji suke ba in gaskiya ta zo a faɗe ta ya beaucoup de sabotage da l'administration akwai sabotage da ake saboda yawancin ma'aikatan gwamnati an san wace jam'iyyar siyasa suke biya da kuma har yanzu suna ma jam'iyyunsu aiki kwarai kuma su sun nace dole sai an komo demokrasiya sai an komo demokrasiya Allah tsine mata ka Allah ubangiji ya maida mu gare ta amin ya rabbi kuna nan kuce a saki bazu kun hisu sani ne su suka san abin da yasa suke rike da shi wai a sake shi a mashi sara a sake shi su suka sani shi ya sani ku sa ido ku kallo wannan mutanen sun sa abin da suke alajibi kuma yau abin da ya kamata a ce kowane dan kasa ya sa akan shi kamar bayanin da kai a farko komi kamnar da kake ma wani dan kasa to ka tabbata ka sa garan ka cewa ya ka son kasar ka da shi shine ba saboda ba dan kana son shi ba za ka yadda kasar ka duk abin da zai amfani kasar ka ka maida shi baya ka sa abin da zai amfane shi a gaba wannan bai kamata ba alashi bizo cani ta hiya zai ya bar kasa ko kwarai wasu sun tafi kahin shi bayan shi ma za a tafi Niger tsaye take ko ba cani za ka dibi ba ka dibi kasar ka kwarai ka gane ko mu da muke nan muna gwagwarmayan nan wallahi ba cani muke dibi ba saboda abin da cani yake nan yana kulla yana yi muka gani mu dai watakila mun tsufa amma ɗiyanmu jikokinmu da tamakunanmu su za su ci amfanin Niger cani zai meka Niger wadda take da 'yancin kanta Niger wadda ɗiyanmu jikokinmu tamakunai za su tardo ta ƙasa mai arziki ba ƙasa wadda take ƙarƙashin mulkin mallaka cani ta hiya zai haka ne duka mutanen ganin CNSP me suke duk mu da annan muna ta hiya zami shi kan shi ya hutu ya yi magana kuma abinda mutane ba su gane ba Alhaji Bizo wannan bayan Allah shekarar shi 12 kalkashin mulkin nan na 'yan tarayya demokarasiya ko ya san su kar kuma ya ga abin da ake kwarai kai Allah ya ba mu shugaban kasa wanda yi aiki kalkashin shugabanni biyu shekara 12 ya ga duk makircin da suke yi ya ga duk irin ababen da suka yi abin ya kai hayace ni na rihe ido na bangace makafta ya tashi safiya ɗaya ce wallahi duk abin da take zama ta zama ƙasa ta Nijar sai na cece ta ran sai sa gaba ranar da ya ju mulki Faransa duk duniya ce ta yi sai an zo an yi bambaran shi ko ya ɗauki wannan risk king Allah ya sa sojojinmu kansu ɗaya Allah saka muku da alheri Allah ya tsare ku suka zo suka ce macani kai ne mun kama ma kuma ba abin da za a yi haka ta tabbata ko Alhaji Bizo to kenan wannan sai dai in ce Allah dai ya kama ya karbi addu'o'in da muke yi amin ya rabbi ka gane ko sai mu ci gaba da muna maganganun gana mu ci gaba da yi irin gudunmawa da muka iya kawowa kenan amma Alhaji Bizo waɗanda ba sa kamana wannan mulkin ba sa da iyaka Allah dai ke rike da shi Allah kuma dai ke rike da wannan kasar tamu insha Allah Allah ya ci gaba da rike mu amin da rasulullah kasancewar lokacin namu da aka diba mana ya kawo goshi kira na karshe zuwa ga al'ummar Niger ga magabata kira ga 'yan Niger ina kira ga 'yan uwana dan Allah dan annabi mu yi hakuri mu so kasar mu turawa ke cewa da turanci ba a waina kwai sai an fasa kwai ko ba gaskiya ba Allah ya ba mu mulki a yau wanda ya kamata mu kama mushi hakuri ya kamata mu yi don shekara 2 ba komi ba ne ga mulki bisa kan bannar da aka yi shekaru fiye da 60 gyaran bannar shekara fiye da 60 gyaranta a shekara 2 akwai aiki kuma yau muna fuskanta al'amarin tsaron ƙasa kuma su magabatanmu abinda nake fata gare su
ga kishimkin da na ji mutane na gaya mini shine dan Allah a yi kokari maza a tabbatar da shari'ar gaskiya, maza a yi kokari shari'a ta Niger, justice ta Niger ta samu 'yancin kanta, kuma a tsaye da shari'a wanda ya yi laifi a gurfanar da shi a koti ko kai wane ne. Haka na ji 'yan Niger suna ce mini ataka kai ne ke magana kana macani magana muna jinka kana ce taniya da na ce ni zan faɗi amma na san shari'a Niger akwai shari'a amma ka faɗi a gyara. Na'am. Allah ubangiji ya saka muku da alheri Alhaji Bizo. Allah ubangiji ka tsare mana gwamnatinmu. Allah ubangiji ka tsare sojojinmu da ke filin daga. Allah ubangiji ka aza su bisa kan duk wani munafiki. Allah ubangiji ka shirye da 'yan Niger wanda har yanzu kansu na cikin tukunya. Amin ya rabbi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To madalla masu kallon mu da sauraron mu kamar yadda kuka ji haka ne wannan tattaunawa ta mu ta kasance tare da wato abokin aikin mu dan uwan mu dangin mu cewa da Muhammad Ataka tsohon dan jarida ne da ya aiki a nan gidan rediyo da talabijin na wato RTN a can wancan lokaci RTN a yanzu kuma a yanzu haka dai yana kasar Amurka da zama amma ya kawo mana ziyara a nan gida Nijar domin ya zo gida tsohon kashi ya zo tare da danginsa 'yan uwansa Aisha gulgullan cikon shekaru guda biyu na jagorancin majalisar ceton kasa a Nijar kuma akan haka muka gayyato shi a wannan zaure ya karbi kiran namu kun ji yadda tattaunawar ta kasance kun ji bayanan da yayi da kuma irin kira-kirayen da yayi da fata Allah madaukakin sarki zai sa su yi tasiri a zuciyarmu na mai kyau mu doka mu yi aiki da shi wanda kuma aka yi kuskure akai ajizanci ne na dan adam sai a gyara. Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya taimake kasar mu Nijar anan zamu rasa aya game da wannan tattaunawar sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kwa mai komai ya yadda zamu gayyato wani dan kasan shi ma mu tattauna da shi ba da tashi gudunmuwa da kuma ra'ayoyinsa da kuma